Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa China ta kaddamar da harba makaman roka a rana ta biyu ta gagarumin atisayenta na soja a kusa da Taiwan, kasar da take cewa yankinta ne. Wani sabon rahoto da hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa cin zarafin da ake wa yara ta lalata a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya kai intaha. A Najeriya yayin da ake ta yaɗa jita-jitar cewa gobe Laraba ne ake sa ran gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai bar jam'iyyarsa ta NNPP wato ya koma APC mai mulkin ƙasar, shugaban NNPP din a jihar ya shawarci gwamnan da kada ya yi wannan kasassaba. Ba mu ji daɗi ba kuma na tabbata al'ummar jihar Kano ma ba za su ji daɗin sa ba. Ta yau a ce kuma wannan ƙuri'ar tasu haƙƙi na jagoranci da za a yi musu a NNPP wani ya ɗauke shi kai su APC inda ba sa so. Ina ganin wannan ƙarshen zalunci kenan kuma ƙarshen rashin adalci kenan kuma ƙarshen cin amanar dimokuraɗiyya kenan. To ƙasar Mali kuwa ta zama wani fagen daga ne da tashe-tashen hankali mafi muni a Afirka yake. Abin da ke faruwa ƙasar Mali suna ba da tsoro kuma suna da kaman cececiya da abubuwan da suka faru wasu ƙasashe musamman ko Afghanistan ko Syria da sauransu. To kuna tare ne da Ridani Muhammad Anur Muhammad, yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. China ta kaddamar da harba makaman roka a rana ta biyu ta gagarumin atisayenta na soja a kusa da Taiwan, ƙasar da take cewa yankinta ne. Journalists have seen rockets being fired into the ocean near Taiwan. Wakilin BBC ya ce manema labarai ne cewa an harba makaman roka zuwa cikin teku kusa da Taiwan. Atisayen na China dai wani gwaji ne na yadda za ta kwace da kuma toshe muhimman sassan Taiwan ɗin da ke mulkin kanta. Ministan harkokin waje na China ɗin Wang Yi ya ce China za ta mayar da martani kan abin da ta kira yawan tsokana da dakarun masu rajin 'yancin kan Taiwan da kuma tarin makaman da Amurka ke sayarwa Taiwan ɗin. Taiwan ɗin dai ta ce ba za ta yi wani abu da zai harzika China ba ko kuma ya ta'azzara rikicin. Wani sabon rahoto da hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa cin zarafin da ake wa yara ta lalata a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya kai intaha kusan a ƙasar baki ɗaya kuma ƙaruwa yake ci gaba da yi. Hukumar ta UNICEF dai ta ce yawanci ta'adar ta fi ƙamari ne a yankin Kivu ta arewa da ta kudu. Kuma ma'aikatan agaji sun ce iyaye mata kan shafe sa'o'i masu yawa suna neman taimako a kan 'ya'yansu mata da suka gamu da wannan aƙuba waɗanda ba sa iya tafiya bayan an ci zarafin nasu. Rahoton ya sami irin wannan cin zarafi na lalata har 45,000 a shekarar nan kaɗai, wanda ya ninka sau uku na shekarar ta 2022. UNICEF dai na ganin lamarin ya mafi yawan haka saboda akwai da dama waɗanda ba a kai rahoton faruwarsu saboda kyama da kuma da ke iya biyo baya da rashin tsaro da kuma rashin inda za su nemi taimako. Jagorar 'yan hamayya ta Bangladesh kuma Prime Minister ƙasar mace ta farko Khalida Zia ta rasu tana da shekara 80. Ms. Zia ta jagoranci jam'iyyarta ta Bangladesh Nationalist Party wato BNP ta yi nasara a zaɓe biyu inda ta yi jagoranci na wa'adi biyu na shekara 5 wanda ta yi na ƙarshe zuwa shekara ta 2006. Ita ce da daddiyar 'yar hamayya ga Sheikh Hasina wadda aka hambarar da ita bayan tarzomar ɗalibai a shekarar da ta wuce. Khalida Zia dai ta shafe shekaru da dama ɗaure a kurkuku akan zargin rashawa abinda jam'iyyarta ta bayyana a matsayin kutun gwilar siyasa. A wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar ta ce ta rasu ne bayan doguwar jinya. Tsohuwar Prime Minister ta Bangladesh ta rasu ne bayan da ɗanta Tariq Rahman ya koma ƙasar bayan gudun hijira na shekara 17 domin ya jagoranci jam'iyyar ta BNP a na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙasashe da dama sun tuhumi Isra'ila kan amincewa da ta yi da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a yayin wani taron gaggawa da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi. Ƙasar Somaliya dai wadda ta kira taron da sauran mambobi na kwamitin sun bayyana damuwa kan cewa matakin na Isra'ila wata manufa ce kawai ta mayar da Falasɗinawa daga Gaza can Somaliland ɗin ko kuma kafa sansanonin soji a can. At the beginning of the meeting, the Somali representative to the UN, Abukar Osman, condemned... Wakiliyar BBC ta ce a farkon taron wakilin Somalia a Majalisar Ɗinkin Duniya Abubakar Usman ya soki matakin na Isra'ila tare da zarginta da nufin rikita ƙuryar gabashin Afirka da na tekun Maliya.
Amurka ta goyi bayan matakin na Isra'ila, tana mai bayar da misalin yadda a farkon shekarar nan ƙasashe da dama suka ayyana amincewa da wanzuwar ƙasar Falasɗinu, ciki har da mambobin kwamitin tsaron. Saudi Arabia ta ce sojojin taron dangin da take jagoranta sun kai abin da ta kira ɗan takaitaccen hari a Yemen. Kamfanin dillancin labarai na Saudiyar ya ce sojojin sun kai hari kan wurare na ƙasashen waje a tashar ruwa ta birnin Mukalla da ke kudancin Yemen ɗin. Sanarwar ta yi kira ga fararen hula da su gaggauta barin yankin domin kare lafiyarsu. Gwamnatin Saudiya dai ta ce jiragen ruwa biyu sun sauke makamai da motocin soji domin taimakawa babbar ƙungiyar 'yan tawaye ta STC wadda ke kirarin iko da yawancin yankin. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, China ta harba rokoki a rana ta biyu a atisayen soji da take yi a kusa da Taiwan, wanda Beijing ke ikirarin cewa yankinta ne. Shirin atisayen dai sojin China wani gwaji ne akan yadda za ta kwace da kuma killace wasu muhimman sassan tsibirin mai cin gashin kansa. Suna faruwa ne kwanaki kaɗan bayan da Amurka ta sayarwa da Taiwan ɗin manyan makamai. Ga rahoton Raliya Zubairu. Rundunar sojin China ta zafafa shirin atisayen sojojinta da ke gudana kusa da Taiwan. Tun a jiya sojojin suka fara harbi, amma yawan harbe-harben ya karu a yau Talata. 'Yan jarida da ke bibiyar lamarin a wani yanki da ke kusa da Taiwan sun ce sun ga yadda sojoji suka rika harba rokoki, kuma rundunar sojin China ta ce dakarunta daga kowane bangare za su rika harba bamabamai, kuma jiragen ruwa masu dauke da jiragen saman yaƙi su ma duk suna cikin shirin zagaye Taiwan. Hukumomin Taiwan ɗin a cikin sa'o'i 24 sun ce jiragen saman yaƙi fiye da 130 sun rika shawagi kusa da yankin, kuma watakila a sake samun ƙarin jiragen saman yaƙi a yau Talata. A bayyane dai take cewa wannan atisaye wani shiri ne na yi wa Taiwan ƙawanya, kafin daga bisani a kai mata hari daga kowane bangare. Shugaba Donald Trump ya fito fili ya ce al'amarin bai tayar masa da hankali ba, saboda China ta sha gudanar da atisayen soji irin wannan a koyaushe. Sai dai atisaye irin wannan na faruwa ne a kowace shekara, kuma yana ƙara girma. Haka kuma manufar atisayen sojojin China ita ce ta nuna wa al'ummar Taiwan cewa babu makawa game da haɗewar yankin da China. A ɗayan ɓangaren kuma al'ummar Taiwan a zaɓukan da aka gudanar da kuma kuri'ar jin ra'ayin jama'a duk sun nuna cewa ba sa son su kasance ƙarƙashin mulkin gwamnatin Communist ta China. Raliya Zubairu kenan da wannan rahoto.